ya ƴan uwa musulmi abinda ke gaban mu yanzu muna cewa ya Allah anyi addu'a muna ƙara addu'a Allah ga mu gare ka Allah ga Najeriya Allah ka kare mu ka kare Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasar Najeriya a wannan abinda ake yi muna yabo kuma ga matasan mu na arewa musamman ma musulmi masu jin magana a gabi ya taso a ƙasar mu ana so a maida mu wasu iri Allah ya ba mu fahimta matasan mu wanda su ne ake gani ba su da hankali Allah ya shirye mana da su muna fatar kuma Allah ya ƙara shiryar da su abinda ake so mana a sa abzuga mu zo mu rude mu shiga cikin bala'i wanda ba ya da lokacin fita muna fatar Allah ya kawo da wannan musiba zanga zangan nan da ake yi ba ta Allah bace ba ta gaskiya bane ba ta mutunci bane ba dan ci gaba bane wato dan ci baya ne kawai dan cuta Allah ya yi mana maganin wa'annan masu zanga zanga Allah ya zaunar da Najeriya lafiya ina ƙara ga muku maimakon yannan fassara kila lokaci fatarin mai insha Allah ina ƙara tunatar da mu mutanen nan da muna kuka an danne mu arewa muna kuka an danne mu muna kuka an danne mu ba ai mana ayyuka ba yanzu ai shugaban kasa yana ci jeho wasu abubuwa a ce ai kaza amma har yanzu abin bai gudana ba wannan idan an zo an yi zanga zanga mun ci a kori shugaban kasa shi ina kuma abubuwan da muke tsammani za a kawo shikenan babu wato sharri ne bisa sharri wayannan mutane wani makirci ne bisa makirci don Allah mu ƙara Allah ya ƙara mana mun san zanga zanga dama ba halal bane haramun ne dama ba ma daidai bane to kuma sannan bayan ba daidai ba ga wata muguwar manufa ta niyyar cutar da mu ƴan arewa baki daya musamman mu musulmi kun ga abin wani guri an juye da shi a kuma tsakanin ana kizan musulmi ana wulakata musulmi a wasu jihohi kamar yadda aka kawo mana labari kun ga wannan bala'i ne yanzu in muka ɗauki wannan kenan mu ma abin zai juya gare mu shikenan kuma a ce Najeriya ta rikice shikenan a ce kuma ai kaza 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 wannan Allah ya sauke mana wannan bala'i kuma muna ƙara mana addu'a mu kanmu Allah ya sa mu gama lafiya duk kun ga bala'in da muke ciki na wannan kame-kame mutane a kama mutum a ji a yanka ko a kama mutum ko a same shi a gidan shi ma a yanka ko dai mai kama da irin wannan ko kuma a ce sai an ba da kuɗi duk irin wayannan bala'in wai muna cikin wannan la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah kai mana sauki Allah kai mana sauki Allah kai mana sauki.